Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ta mai albarka. Kamar da kuka sani a kullum burin mu shine mu ga mun kawo muku abubuwa da suka samu harkar samun kuɗi online da dai sauransu. To a yau ma insha Allah na zo mana da wata hanya wadda mutum zai bi ya cire security plugin na Palmpay da kuma da zai gano waya irin mutum ya je sayan waya da zaka gano cewa wayan nan akwai security plugin a cikinta. Duba da yanzu Palmpay ya zama ruwan dare, kusan kowace waya akwai Palmpay cikinta. Za ta iya ka je sayan waya to da ka je sayan waya maybe wata babbar waya ce zaka sayo irin sakan da haka, to za ta iya waya an je an ciyo security bashi na Palmpay irin kamar 15,000 haka, kai kuma kawai zaka je ka sayi wayar nan, kai kuma kana sayi wayar nan bai da za a yi kamar ka dawo musu da ita ka ce ka sayi waya a gurinsa akwai security plugin a gurin ta, kaga za ta kai ga kayi asara, za ta iya kai ka gama wayar gabaki ta daina amfani. To yau insha Allah a cikin bidiyon mu zan nuna mana yadda zaka gano cewa waya akwai security plugin a cikinta, musamman idan ka je sayan waya, da kuma yadda ka cire shi security plugin din ka samu ka biya Palmpay su cire maka wannan sakin maka waya. Amma dan Allah kafin fara bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ta mai albarka, ka taimaka ka danna mana subscribe, za ka ƙararrawa sai ka taba sai ka danna mana all. To yanzu misali idan kana so ka gano cewa waya akwai security plugin, irin ka je wajen sayan waya kada ka je ka sayi waya ta kai ga yin asara ko kuma kama da ƙarshe ka yi asara waya bayan ka saya. To abin da za ka yi shine irin ka je kamar ka je za ka sayi waya, to kawai za ka shiga cikin setting ɗin wayan ne. Misali da ka je cikin setting sai ka duba daga can ƙasa za ka gun da aka sa system setting, sai ka shiga system setting. Da ka shiga system setting sai ka tsaya ka duba da kyau, za ka ga wani guri nan an sa reset option, sai ka shiga. Kana shiga reset option din nan, misali nan gashi nan ka shiga cikin reset option, ga wani guri nan da ƙasa an sa erase all factory, gashi nan suna nufin nan kai ka wannan kawa wayar restore irin haka. To za ka ga ko gurin ma ko tabuwa ma kana taba zai kawo ka haka. To kaga duk wayar da ka je sai kaga haka, to kada ka sake ka sai wannan saboda akwai security plugin a cikin ta. Za ka ga kwata ko tabuwa za ka ga gashi nan ma ya maka wannan exclamation mark haka, kana tabawa zai maka haka. To duk wayar da ka gani da haka akwai security plugin akan ta, saboda kada ka je ka saya da kai ga yin asara. Maybe za ka iya sayan wayar ma sai ka je ka fara amfani da ita sati biyu haka, kaga Palmpay sun yi maka message, kaga dole kai zaka biya bashin wannan. Idan aka samu akasi ma baka san ba wasu hanya, dole wayan nan ma sai dai ka hakura da ita gabaki da ta daina aiki. Shine yauwa kamar yadda na muku bayani, wannan shine yadda zaka bi irin in zaka sai waya ka duba ta kaga ko akwai security plugin a cikin ta. Sannan tabbas akwai hanya da ake bi ana cire security plugin na Palmpay, wanda ba dole sai ka biya kuɗin ba, wanda insha Allah ina bincike akan yadda ake cire abin, yadda zaka cire security plugin ba tare da ka biya Palmpay kuɗin su ba. Wannan kuma gaskiya bai kamata a matsayin ka na musulmi ba kai amfani da wannan hanyar, domin zalunci ne kuma a ranar lahira sai ka biya. Yanzu insha Allah za mu je da zan nuna muku irin in ka ciyo bashin yadda zaka biya su kuɗin su, ka cire kai disable na security plugin din da suka dora ma wayarka. Sannan sai kuma yadda zaka cire shi wato ainihin security plugin na Palmpay, irin wani abokinka wani ya bude mai Palmpay, ko kuma irin wani ya ga link dai haka da ake sharing a Facebook da sauransu, ya je kawai dai ya bude application din ya ciyo musu bashi, ga mutum yana nema ya biya su ma to bai san yadda ake biya ba. To abin da aka yi shine kawai da kun shiga cikin application din na Palmpay, yanzu gashi nan idan ka shiga cikin application ɗinka na Palmpay, daga nan ƙasa ga wani guri nan gunda na ja da aro din nan, gunda aka sa finance. Idan ka shiga cikin finance din wannan, kun gani ga abin da ake biya nan, current outstanding din wannan gashi nan naira 90. To idan kuka tashi sai ka je daga bank account naka ka yi transfer zuwa Palmpay, ka turo naira 90 zuwa wannan Palmpay din. To idan ka turo sai ka zo ka musu rufe. Idan ba ku san bai da ake tura kuɗi, kawai zaka shigo cikin mi din wannan, da ka shigo cikin mi zaka duba ga Palmpay account number nan, number wayar da aka yi register Palmpay, to sai ka je ka yi copy ɗinta. Misali sai ka je ka yi copy ɗin wannan number ga ta nan, number ta. Idan ka yi copy ɗinta sai ka je cikin bank account naka
ka je cikin wani bankin ka, sai wajen sunan bankuna sai kai sacin Palmpay za ka ganshi, wajen account number kuma sai ka sa wannan number taka banda zidan farko wanda aka yi rijista wannan Palmpay din, da ka turo naira 90 din cikin, da ka turo kuɗin cikin Palmpay kana turowa cikin minti ɗaya kuɗin ya shigo cikin Palmpay, kawai sai ka ƙara dawowa gurin finance din wannan, idan ka shiga ga wani guri nan an sa rufe misali, kana taɓa rufe din wannan sai ka taɓa pay, idan ka taɓa pay din wannan to wajen buɗewa ana sa password, to sai ku sa password din guda 4, idan ba ku sani ba kuma sai ku yi forgot password, za su turo muku OTP ta line da aka yi rijista wannan Palmpay din, shikenan kana yin payment za su cire maka wannan, shikenan ka biya su bashin, sai kuma ka zo ka yi canceling security plugin, domin in dai waya ma akwai security plugin din a kanta, za ka ga ko restore waya ba za ta iya yi ba. Yanzu misali bari ku gani in biya su, kun gani shikenan gashi nan na biya su bashin su na huta. Again in kana so kuma ka cire shi kwata-kwata, ka cire shi daga kan wayar, sai ya baka dama irin ka yi restore wayar ko kuma za ka yi wani abu, to kawai za ka taɓa kan shi, idan ka taɓa kan shi kan gurin bashin nan, idan ka shiga daga nan gun za ka ga gashi nan gun da aka sa disable flexi service, sai ka taɓa gashi nan, sai ka shiga wannan turn off din wannan, suna nufin ka kashe shi, to kana shiga turn off din wannan za su cire maka shi, za su baka dama duk wani abu da za ka yi a cikin wayar ka, in ma restore ne kake so ka mata za ka mata, sai ka taɓa turn off gashi nan, kana taɓawa kun gani gashi nan shikenan ka kashe security plugin din wannan, to yanzu za su baka dama in restore ma za ka wayar ko kuma wani abu, in sun ma yi wani rubutu a jikin wayar ka, to insha Allah in dai ka bi wannan procedure da nayi ka biya su wannan kuɗin, insha Allah za su janye maka wannan security plugin din. Shikenan yanzu bari mu koma kuma ku gani wannan gun da ɗazu muka shiga, ba su ba mu dama mu yi irin in kana so ka wayar ka restore, kawai za ka shiga misali nan gashi nan sai ka koma cikin setting ɗinka, irin in kana so ka mata restore wayar ko kuma za ka yi wani abu kaga taki, sai ka koma cikin system ɗinka, gashi na gun da aka sa reset option, sai ka shiga, kana shiga gashi nan kun ga da ya yau da Allah sannan ku ɗan yi haƙuri, za ku ga bidiyon ta ɗan yanke daga nan, an ɗan samu matsala ne wajen wani abu. To in dai ka musu repayment ɗin wannan ka cire security plugin ɗin wannan, idan dama irin kana so kamar wayar ka restore ne haka, irin ka siyo sabuwar waya ka tada da security plugin ka cire, to insha Allah za su baka dama yanzu ka yi restore, shikenan ka fidda security plugin ɗinka. Kada a manta idan bidiyon nan ya burge ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa, za ka ga all sai ka taɓa.